An jefe ni a garin Katsina jihata, sannan an jefe ni a garin Kano. Wannan lamari da me ya kama? Shugaban ƙasa Buhari, labari mai rikitarwa yadda ya bayyana, kuma yanzu za mu kawo muku shi a zahiri yadda za ku ji a iya adadin shekarun da Buhari a kan mulkin Najeriya. A kullum ƙoƙarin shi, kamar yadda wasu ke gani, yana iya ƙoƙarin shi ne wajen ganin cewa ya farfado da tattalin arzikin ƙasar nan, amma sai dai wasu daga cikin manyan ƙasar nan wadda ba sa son ganin wannan ci gaban. Buhari, inda a ce bai samu mulkin ƙasar nan ba a wancan shekarun baya, har Allah ya ɗauki ransa, to Buhari babu wani waliyi da za a taɓa ɗauka a Najeriya sama da shi, wadda za a kai matakin da har kabarin Buhari za a na zuwa ziyara ne. Amma me yasa yanzu Buhari yake samun bakin jini daga al'ummar Najeriya? Wannan ku ne kawai za ku iya bada wannan hujjan. Tambaya ta farko, shin Buhari ya cuce ka? Shin Buhari ya zalunce ka? Me dalili? Bincike mai tsanani wadda za a yi shine zai tabbatar da cewa me laifin Buhari ko me hannun Buhari a cikin wannan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu. A cikin wani postin da wani bawan Allah ya yi a Facebook, ya ce dalilin da ya sa mutanen Najeriya suke azabtuwa daga cikin wannan mulki na Buhari ba komai bane illa ga rashin bin Allah da dokokin Allah da aikata zinace-zinace da luwaɗi da ake yi, shine dalilin da ya sa wannan abubuwa yake faruwa a wannan ƙasa tamu. Shi yasa muka gagara samun shugabanni na gari wadda za su rike mu tsakani da Allah. To amma dai sai gashi abubuwa cikin sauki. Buhari ya je shi jiha tashi ta Katsina, an jefe shi, wadda ya zo cikin garin Kano ma, nan ma an yi ta jifan jirgin shi, wadda wasu suka sa hadda kamar irin sautin da ake sawa a Saudiya lokacin yayin jifan shedan. Sai gashi an sawa Baba Buhari akan bidiyoyin da wannan abin ya faru. Garin Kano mutane 'yan kasuwa ba su fito ba sakamakon zuwan Buhari, saboda matasa za su aikata ta'addanci, wannan za mu ce dai ta'addanci ko kuma zanga-zanga dai da ya faru, wadda hatta kai ta kawo an jefi shugaban ƙasa wa Buhari. Tabbas wannan lamari ya zama abin kunya a cikin duniya baki ɗaya, wadda Babu Buhari shine shugaban ƙasa ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙasa wadda aka ɗauka shine mai gaskiya a faɗin duniya baki ɗaya, wanda yana ɗaya daga cikin shugaban ƙasan da aka buɗe musu ɗakin Kaba suka je suka yi ziyara a ciki, ba da komai ba sai gaskiya da riƙon amana da aka bashi, wadda a tarihin Buhari kowa ya sani Buhari dai ba ɓarawo ba ne. So amma kuma yanzu ya abubuwa suka canja haka, komai lamari ya juya. Abu ya ba wa mutane mamaki sosai ba ɗan kaɗan ba, ganin yadda abubuwa suke faruwa a yanzu, wadda a yanzu dai ƙasar Najeriya komai ya rikice, komai ya rincaɓe. Kowa abin da yake so kawai ya ga PDP ta karbi mulkin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda a shekarun baya kowa burin shi ya ga cewa APC ta karbi mulkin Najeriya. Amma kuma me yasa yanzu kowa da kowa burin shi ya ga kawai PDP ta karbi mulkin Najeriya? Ba kuma bane illa talaucin da yake faruwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda kowa ya hazzika, kowa ya hasala ganin shi kawai ya ga Babu Buhari ya sauka a cikin wannan mulki na ƙasa tamu ta Najeriya. Shin idan Buhari ya sauka kowa zai damu? Shin idan Buhari ya sauka za a shiga tashin hankali? Shin idan Buhari ya sauka talauci zai ragu a ƙasar Najeriya? Wannan dai lamari ne na Allah. Allah dai ya zaba mana shugaba nagari wadda zai zo shi nan gaba, ko da ma a ce Buhari ne, ko da ba a ce Tinubu ne. Shi kansa Tinubu, wannan bakin jini na Buhari wadda yanzu haka yake fama ya shafe shi, wadda siyasarsa ita ma tana da rawa ne, wadda daddazon al'ummar Najeriya suna ganin cewa Babu Buhari ya kawo musu munanan abubuwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, kamar irin rufe boda da kuma canjin kuɗi da kuma cashless policy, wato takaice yawan yawo da kuɗi a faɗin Najeriya, wadda shi a faɗin shi da kuma shi babban gwamnan bankin ƙasa baki ɗaya wadda ake kira da Emefiele ya tabbatar da shugaban ƙasa cewa wannan hana yawan yawo da kuɗi da zai a Najeriya, wato cashless policy, wato zai rage yawan talauci da ake fama da shi a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ba don komai ba sai dan yanayin yadda dala take tashin gwauron kaji a wannan ƙasa tamu, a kodayaushe dala ƙara tashi take, mutuncin kuɗin Najeriya yana ƙara ƙasa, kullum ya ƙara ciwo bashi ake. To wannan ne dalilin da shi Emefiele suka kawo wannan tsari na ganin cewa an canja kuɗin Najeriya sannan a sa cashless policy,
Wadda wasu mutane da yawa ba sani cewa ba yanayin yadda ake buga kuɗi a ƙasashen duniya. Kowace naira 500 ta Najeriya ana buga ta ne fiye da naira 1000. To wannan ne dalilin da ya sa suka kawo wannan doka na cashless policy da kuma yanayin cire kuɗi. Wannan kenan. Ku taimaka idan wannan da ya kawo muku na farko wanda YouTube channel ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin ƙarin bidiyon da za mu ɗora muku nan gaba. Mun gode, ku ci gaba da bibiyan mu.